ta kama yi wai na baya musu Kage baki. dijin kunya ne wannan borin kunya ne borin kunya ne ai mala ko ba ka ji ne ai da kai nake ba barka ne ba ba lafiya kalau lafiya lau dole saurara ka ji me za ka karɓi dan wake ne ba dan wake za ka karɓo ka ci gidanku da kai dan waken can ka je mun kare ka dauko waya kana wani hello kwanta tabaru kwanji muna kwanwa kai kana nan karamin dan iska wallahi bani bane ka san da ke yan muku ne ka rufe da fata kura ɗaya da kaso yake akuya za ka rufe da fata kura ɗaya na karo dan gora ni kuma ana tarwa yake a ko da dan madami yake ba wallahi bani bane kariya kake yi saurare ni ka ga da Allah saurare ci gaba da aiki na ni ba ni bane kware ko ai ba kai bane kai tafiya ka kawai tuna maka ba kai ka je kofar gida da kace kira ma hasiya ba kai na san wata hasiya ba ka san ta na san wata ai dan ma ka take kai ai bude take ba ban da Allah ba ta na to zan wuce na ganka gindin mota na dauka motar mata kace kana wata barazana kai ga mai ba ni bane ka je da Allah ni zan ƙara so wannan aikin ne ba ai sina ce ai ba ni bane ai ai ba za ka ce ka san da ke muna kama da Allah ya tafiya ka sai ka